Aweka TV. Kira garin nan fiya tuta wallahi ba dadi. Ah haba baba. Duk mutanen da suke shigowa, suke fita mutane. Je ku tare hanya mana. Oke. Ai ba mu da matsala. Sai ku tare hanya kenan. Je ku tare hanya. Oke to ba da. Ba mu da matsala. Sau me gida. Ai wani abu sai ka mutu za a gane alheri yadda ake samu. In baka fita ba za ka dawo mu. Ba abun da zaka san mu ba. Kana sai dan hakuma gida ne zaka ja. Hey, come on!